gaskiya baby na ina son ki sosai ba. Ko? Kai ai ba a ci komai nake ga miki. A'a kai. Wannan jarababiyar wannan jarababiyar wannan jarababiyar. Ka ɗauka kawai ka ji me za ta ce. Kai me zan dauka ne jarababiyar nan sai nake ga miki. Eh. Ita bini ita dai kullum muna tare haka ake yi. Allah rabu da ita. Sweetheart. Naman da ya ishe ki ko? Ya ishe. Ya ishe ki? Ba abin da kike bukata yanzu? Yanzu abin da zai faru tunda na ga jarababiyar nan ta matsa da kira. Zan shiga gida. Har za ka wuce. Zan wuce. Ishe tunda kin ga ai yanzu ɗaya saura. To gara dai yadda za a yi zuwa ɗaya a ce sa gida. Yawwa sai gobe na zo. Yawwa. Kai baby na. Amma kin san me nake so da ke? Da Allah karfa kowa ya shigo gun nan. Kar ki yadda kowa ya shigo lojin din nan. Kin ji? Ba da. Yawwa. Sweetheart. Kai kin haɗu ba. Sweetheart. Ya za ka wuce. Allah zan ta yi. Na ta ciyar nan ta daman da kira bari in shiga in same ta. Yawwa sai mun yi wa. Madalla. Yawwa yanzu kin tura mu account number ko? To ba matsala kar ki damu. So bari in bar miki wannan maybe wata kin san ba a barin mace hannu ba kuɗi. Dan jan gaza rababiyar nan tunda ta daman da kira. Yawwa sai da safa na shigo. Alaikum. Aisha. To, dama kina ciki? To, na fito na zo na ga gurin gaba ɗaya ba kuwa. Sai yanzu za ka da ƙarfe nawa har ne bacci har na tashi ka ba da. Okay. Yanzu karfe 1 na dare. To, Ni gaskiya ba ka mun adalci. ki haƙuri, kin san yanayin ayyuka na ne sai a hankali Aisha. Ya za a yi su 'yan aikin nan ba za su bar ka dawo. Aisha ta kenan yanzu ko dan murmushin ma ba za a mun ba? Ko zakata ma ba za a amsa ba? Ki ashi zakata mana ki azima. Aisha kenan to ba kuma. Kai to ya aka yi. Me faru? Baby Aisha. Baby na. Ki rufa mini baki kin ji don Allah ban san hauka. Me zai
shukar shi. Dantani ma gonar tambace tun da ba ka san noman dare. Ni ka bani takarda a hannu, Ya kike yin wannan magana? tun da ka zama mai yawon dare. Wacce ke furta wannan kalma ba ita ba rahamar Allah kusa. A jahannama za a yi mata gida. Kana cuta mini gara in nemi sauki ya kai mai gida. Ki haƙuri zan sake hali. Bayan ba ake haka ba jiyan ba hanyar mu akwai ta da gargada. Ita hanya mai gargada idan an gyara kowa sai ya bi kin gaba wani zancen gargada. Sauwake mini in koma gida tunda ka zama karamin mai gida. Ba ni ba kai har abada tunda ka zama mai yawon dare. Daina wannan zance yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa. Dan ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare. Na riga na faɗa miki ne ba mai yawan zama ne ba. Kai ka ji tsoron Allah ni baka taba gayan ba. Aikin sanni da ƙarya ba ni jin daɗi in haraban ba. A'a ni ban ce maka haka ba kar ka mini kasafi mai yawon dare. Ke ko? Kin ga ki ko? Ya kike so ki ringa takura min cikin lamurana? Dole ne in ma haka dan ku baka biyan aikina. Dan kaɗan ya rage miki kwanan nan ma ki fara zagina. Gaskiya ce ba ka so a ce magana yawon dare. Ga kuɗin cefanen nan ungo ko za ki yi miyar taushe. Za mu je turai na kiran gaman flashin ko yaushe. Me gida in ka tafi yanzu to yanzu